A yau na zo muku da wani abin mamaki mai girgizarwa. A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani ne dangane da pyramid, ginin da ya gagari maginan zamani. Don haka sai ka kalli wannan bidiyon domin kuwa ka kalli abin mamakin da sai ya girgiza ka. To kasance da rumbun bayanai duniyar ilimi. To a takaice dai idan aka ce menene pyramid, shine wani gini ne wanda suke yi domin saka iyayen gijinsu wato fir'aunoninsu a ciki domin su zama na cewa sun kare su daga wani illa ko wani abin da zai sa wannan gawan ta samu matsala. A haka zalika kuma a cewarsa suna yin hanya ne wannan gawan domin ta isa ga ubangiji lafiya. A cikin waɗannan pyramid din babban pyramid da ke Giza shine ginshiƙi na ƙarshe da ya rage daga cikin abubuwan mamaki guda bakwai na duniya da muke da su saboda girmansa da muhimmancin tarihinsa. Pyramid din na da tsayin mita 146 kuma an gina pyramid din ne da manya-manyan girka-girkan bulan duwatsu da suka kai kimanin miliyan 2.300, inda wasu daga cikin duwatsun da aka yi amfani da su kowanne daga cikinsu na da nauyin da ya kai ton 50, inda jimillar nauyin pyramid din gaba daya suna kiyasta ta da nauyin da ya kai ton miliyan 6. Empire State wani katafaren gini ne da ke New York, Amurka. Yadda kimanin nauyin wannan pyramid din sai an hada Empire State guda 16 kafin su kai nauyin wannan pyramid din guda daya. Babban abun mamaki ga wannan ginin, an gina ta ne lokacin da babu wani fasahar awu kafin a yi gini. Kuma wannan gini ya kasance gini mafi tsawo na duniya, tsawon shekara fiye da 3,800, kuma har yanzu na ɗaya daga cikin ginin da ya fi kowane gini tsawon tarihi na duniya saboda yawan tatsuniyoyi da almara da yake kewaye da ginin. Pyramid ɗin Khufu shine pyramid ɗin da suke kira da shi ya fi kowane pyramid girma. Pyramid ɗin an gina shi ne da tsantsan lissafin da ya wuce duk inda kake tsammani. An kammala gina babban pyramid ɗin ne kusan shekara ta 2,500 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salat. Wannan gini yana da manya-manyan shekaru idan aka kwatanta da shekaran manya-manyan mutane na tarihi. A yadda cikin pyramid ɗin yake, to da farko akwai kofa babba guda ɗaya da aka tanada domin shiga pyramid ɗin. Kofar tana arewacin pyramid ɗin kusan mita 7.9 daga tsakiyar pyramid ɗin zuwa gabas. Da wannan kofa asalin maginan da suka gina pyramid ɗin ne suka gina ta. Abin takaici, an yi imanin cewa dukkan wani arziki da gulagulai da yake cikin wannan gini sai da aka kwashe shi gaba ɗaya kafin a fara ajiye tarihi da kuma bayanai na wannan gini. A wajen pyramid ɗin a da an lullube shi ne da duwatsu masu laushi na farar ƙasa, wanda wannan fararen duwatsu dai yanzu babu su saboda lokaci ya cinye su. Sannan a saman ginin ana tunanin cewa akwai wani karamin pyramid da a cikinsa za a iya samun azurfa da kuma zinari a kunshe a lullube a ciki. Babban sukwaya da ake kira da Grand Galaxy yana ɗaya daga cikin hanyar zuwa cikin pyramid ɗin, yadda yake da tsayin da ya kai mita 8.6 tare da hanya da yake zuwa cikin ɗakin fir'auna. A ɗakin fir'auna na ɗaya daga cikin ɗaki mafi tsayi guda 3 da yake cikin gini, kuma sun gina shi da zallan duwatsun granite ne, kuma ɗakin yana ɗauke da wata babbar kwalba da suke kiranta da sarcophagus da aka same ta babu komai a cikinta ko kuma wani alamu da ya taba nuna an fasa a da. Rashin samun rubuce-rubuce a cikin kabarin ya ba da mutane mamaki, domin kuwa al'ada ce rubuta abubuwa a cikin kabarurruka lokacin mulkin zuriyar Uhudu wato Fourth Dynasty. Masana kimiyya na tattaunawa dangane da ɗakin da bai kammalu ba da ke cikin ƙasan ginin, wanda ke haifar da tambayoyi akan tsari da gine-gine da canje-canje kafin mutuwar sarkinsu. A binciken da aka yi kwana-kwanan nan da fasahar zamani na muon tomography, a wanda wannan bincike yana nuna cewa akwai wani babban fili da yake cikin pyramid din wanda zai iya zama cewa yana boye da wasu tarihi da kuma wasu abubuwan da ya kamata a ce an bincike su. Duk da wannan sabbin ci gaban, masu bincike na fama da kalubale kan nazartan yanayin yadda ginin yake ba tare da wargaza asalin sahihin yadda ginin yake ba, domin wani gurin ba zai shigo ba saboda kankantansa. A wasu ra'ayoyin masana kimiyya na tunanin cewa a cikin ƙasan ginin akwai wani babban tarihi da kuma abubuwan da ake koya wanda ba su ga sun gano ba. Wasu daga cikin manya-manya masu binciken na hasashen cewa a cikin ƙasan ginin za a iya samun wasu tarihi na tsofaffin fir'aunoni ko kuma manya-manyan mutane da suka ga suka suɗe a cikin ƙarƙashin ginin. Misali kamar kabarurukan su ko kuma wani abin da zai nuna alamun bayani akan wani babban mutum da ya taɓa wanzuwa a da. Samun ruwa da aka yi a ramin ma'adanai na ƙara kawo tambayoyi ga masana da suke bincike a kai, ta yadda yanayin yadda ƙasan zai kasance cewa dole akwai wani ɓoyayyen wani abu a ƙarƙashin wannan gini. Ra'ayi game da duniyar ƙarƙashin ƙasa na ɗaya daga cikin ra'ayin da yake jan hankalin masana binciken kan yadda suke kallon masarawa ke kallon lahira da ƙasan duniya, kan yadda suka bayyana a iya samun wani ɓoyayyen labari ko ɓoyayyen bincike a ƙarƙashin Giza. A duk da shakku da masana kimiyyan ke yi kan cewa tsofin masarawa sun yi amfani da gwamnatin halittu da abubuwan addinai da al'adu kan yadda aka gina wannan gini, yana ci gaba da zama musu abin mamaki har ila yau kan yadda ya aka yi masarawa suka samu wannan ilimi tun dubbannin shekarun da suka wuce, kan yadda aka yi suka tsara wannan gini. Har yanzu dai abin yana ci musu tuwo a ƙwarya, wanda duk lokacin da suka yi wani sabon bincike sai sun gano da wasu sabbin wurare, kuma wannan wuraren sun sake haifar musu da wasu tambayoyi da ya kamata a ce sun yi bincike a kai, ta yadda suke shan mamakin ta yadda masarawan wannan zamanin suka kasance wasu irin mutane ne haka. Kuma shin da
da wani ilimi suka gina wannan gini, wanda har yau a takaice ba a gama nazartar abin da yake cikin wannan gini na Giza komai da komai aka iya bayaninsa ba. To mun gode, ku biyo mu a cikin wannan channel din domin ci gaba da kawo muku irin wannan bidiyo domin ilmantarwa da wa'azantarwa baki daya. Ku ci gaba da dangwala mana subscribing da share da like. Mun gode.